Muhammad kana da sallu ala nabi Allah ya baki lafiya, Allah ya kawo shi, Allah kuma ya kawo yin daɗi, kamar da cikin wannan Hajiya, kamar yadda ya kasance da ya taron ma'anin kin taso tun daga garin Gombe kuma kin zo sakamakon waya da muke sai da ke da sauransu akan matsalar ki ta ciwon gaba da ya kace za a yi miki aiki da sauransu shi ne na ce to ki zo don mu gana fuska da fuska da wannan ɗin ƙungiya tamu ta CWO wanda muke yin shirin daidai ruwa daidai tsaki da sauran shirye-shiryen rediyo da talabijin. To wannan ƙungiya ta CWO dama ƙungiya ce wacce take taimakawa masu ƙarancin abin hannu da marayu amma mun fi ƙarfi a kan yara. To ko duk da abin da aka ga a taimakawa yara kan ga a taimakawa mata. To sai na ce ya kamata ki shiga cikin wannan abin. Kuma wannan ƙungiya tana da faɗi, tana da reshe har a Maiduguri da ƙasar Saudiya. To sakamakon ɗan abin da muka samu muka tattara muka iya tattarawa a hannun kin samu tallafi yanzu daga gare mu haka na naira 80,000 wanda za mu baki cek za ki iya zuwa yanzu ma ki ce ko ki saka cek ɗin a akawun ɗinki ki ga kuɗin wanda ba shi sai a tuba da cikakken sunanki sai a rubuta a jiki. Kina da akawun na banki? Me ya sunan akawun? Hajiya Fatima Sawaba. Fatima Sawaba kawai ko akwai Hajiya? Fatima Sawaba akwai Hajiya. Shi ne akawun ne. Hajiya Fatima Sawaba. Alabi shi daga nan da yake kin ce 950. To sai muka samu saɓanin fahimta. Ni ya zata kina magana 50,000 kuɗin magani da ya sha 900 kuma sai nan gaba bayan wata shida kamar yadda ya gaya mu. To amma tun da yanzu kin faɗi cewa yanzu ne za a yi aikin za mu yi ɗan aikin mu ga irin wurin da za mu yi 950 ne ka faɗa ko da rage ya a nemi. Za mu yi bakin yin mu ga yadda za amma yanzu dai ga 80,000 ki fara shan maganin. Bismillah. Na gode Allah ya saka. Ina shirya ɗaukaka gidan rediyo wannan ta baka. Wannan ƙungiya ta kuma Allah ya ɗaukaka ta ta baka. Allah ya ƙara muku tausayi da imani. Allah ya sa ku gama lafiya. Allah ya sanya albarka da rahama a cikin wannan ƙungiya. Ubangiji ya sa mu dace. Na gode, na gode. Allah ya sanya alkhairi kuma Allah ya sa a mizani. Allah ya sa mu gama lafiya. Sa mu gama lafiya. Allah ya ji gama ibadu rahama. Ba yau ya kowa ko? Muna nan ko sai yau talata ko? Za mu kai alhamsin shi da lafiya. A lokacin da gida ne ko? Gida ne can a gida. Aikin ɗan aikin ma yana cikin takardar asibiti. Aikin turu Haka. Haka dama ƙarshen ina da watan 11 nan ne kamata in shiga amin aikin to ba wani wani abin da na samu wani wannan takardar cikin abin da aka nema. Wannan tallafin ba abin da na samu. sai a baya ko? Na da bai sayin biyu close ne ko open ne? Open check. Open. Abin da ne ko? Voters card ne da ko? Wanda ake da bankin da shi da wani kati da ke? Katin zaɓe ne kuma wanda sa. Zai rika ainihin karɓar kawai ba? Sai dai kuma za su yi mun
su sai su yi miki tracking. bankin kawai da kun je kin ba su shi to sauran bayani kuma idan aka ƙara samun wani abu Allah ya aka tattara to za ki ji nan ba da daɗewa don a yau ma ne ba ta ƙoƙari na cewa na tura don zan tura wannan bidiyon in ce su ga me aka yi wanda suke ɗan tallafawa idan Allah ya sun yi to shi kenan don akwai a nan ma musamman ma tun da sun ji bayanin har yanzu yau sun samu komai ba da wannan yanzu haka dinga a nan ma akwai shi kamar kun ga ta tallafa mana har da kaya muku da muka yan gudu da hijira da suka yi gobara akwai mutane da yawa akwai wata binta fulani a nan gidan ita ma ta tallafa mana da kaya jaka ta kawo muka je muka kai musu akwai irin waɗannan tallafe-tallafen a cikin mu akwai wanda suke yi kuma akwai a waje to irin wannan bidiyon da hoto da ake yi shine yake taimaka in suka gani su tabbatar da cewa ga gaskiya abin ga inda duke su to shine dalilin da ya sami ke na ce miki ki zo in muka tura miki ta account ba su san cewa abin da suka bayar an bayar bai yi sabon na hakan da suke minti 6